Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa tattaunawar sulhu tsakanin Amurka da Iran ta shiga matakin ƙarshe, yana mai gargaɗin cewa Tehran na da kwanaki 2 zuwa 3 kacal ta amince da sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya ko kuma ta fuskanci sabon farmakin soji daga Amurka. Trump ya yi wannan jawabi ne yayin ganawa da manema labarai a fadar White House, inda ya ce ya kusa bayar da umarnin kai hari kan Iran kafin daga bisani ya dakatar da shirin domin baiwa tattaunawar diflomasiyya damar ci gaba. Ya bayyana cewa shugabannin wasu ƙasashen Larabawa na yankin Gulf, ciki har da Saudi Arabia, Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ne, suka roƙe shi da ya jinkirta harin na wasu kwanaki domin akwai alamun yiwuwar cimma matsaya da Iran. Trump ya jaddada cewa Amurka ba za ta amince Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Yana mai cewa idan tattaunawar ta gaza, harin da za a kai wa Iran zai kasance mai tsanani fiye da wanda aka shirya tun farko. Sai dai ministan harkokin wajen Iran, Abbas Araghchi, ya mayar da martani inda ya ce Iran ta koyi darussa masu yawa daga rikice-rikicen baya. Kuma idan Amurka ta sake kai hari za ta fuskanci martani mai ƙarfin da bata taɓa zaton irinsa daga Iran ba. A lokaci guda, manyan matsalolin da ke hana cimma yarjejeniyar sun haɗa da batun shirin nukiliyar Iran da kuma matsayin Tehran kan ajiyar sinadarin uranium mai ƙarfi. Rahotanni sun nuna cewa jagoran Iran, Mujtaba Kamna'i, ya yi watsi da buƙatar Amurka ta fitar da sinadarin uranium daga ƙasar, yana mai cewa dole ne ya ci gaba da kasancewa a Iran. Haka kuma, Tehran ta ɗauki wani mataki na ƙara tabbatar da ikonta a mashigar Hormuz, inda ta buƙaci jiragen ruwa su yi aiki tare da wata sabuwar hukumar kula da mashigar da aka ƙirƙira. Rahotanni sun kuma nuna cewa Pakistan na taka rawa wajen shiga tsakanin ɓangarorin biyu domin samar da maslaha, yayin da ƙasashe da dama ke ƙoƙarin hana rikicin ya sake rikidewa zuwa sabon yaƙi a gabas ta tsakiya. Sai dai duk da ci gaban tattaunawar, har yanzu akwai babban gibi tsakanin matsayar Washington da Tehran, abin da ya sa idanun duniya ke ci gaba da kallon abin da zai faru bayan cikar wa'adin da Trump ya bayar. Ma'aikatar harkokin wajen Iran dai ta ce tana nazari kan sabbin shawarwarin da Amurka ta gabatar kan kawo ƙarshen yakin da take da Iran ɗin. Haka kuma ana tunanin Pakistan za ta gabatar da sabon daftarin ga shugabancin Iran bayan ministan harkokin wajenta ya ziyarci Tehran ranar Laraba.